Jama'a assalamu alaikum, barkamu da haka. Na karanta wani labari ne da nake so in sharing domin an ce a yada abin alkhairi. Ko da ba ka in ka mutu wani ya karanta ya amfani da shi za a kai maka ladan. To ina so nima ko da Allah ya ɗauki rana wata rana bana nan wani ya karanta, insha Allah rabbi nima zan iya samun ladan ko na a cikin kabarina. To labarin da na karanta na wani bawan Allah ne da ya dawo gida haka iske matarsa. Ita ma ma'aikaciya ce, kamar yadda shi ma ma'aikaci ne, irin haka ta kwanta. To ga duka alamu a gajiye take. Shine sai ya tashe ta ya ce mata kin yi sallah kuwa? Sai ta ce wallahi bari nan da ɗan abin nan na gaji ne. Sai ce gaskiya to lokacin sallah ya ki tashi ki yi sallah. Shine shi kenan sai kawai ta ci gaba da ainihin baccinta, sai bai ci mata komai ba. Washe gari sai tafiya ta kama shi, sai ya ci mata to shi alhamdulillah tafiya ta kama shi zai tafiya. Shine to yana ma yanda suka saba shine yana isa zai kira ta ko ita ta kira shi. To da jadidaici lokacin da ya kamata a ce by now mijina ya kai inda za shi, sai ta kira shi sai bai dauka ba. Ta yi kira bai dauka ba, ta kira bai dauka ba, hankalinta bai tashi. Haka dai suka kwana bata cikin hayyacinta, ta kasa ma cin abinci, bata abin nan ba. So sai da safe shine kawai sai kira ta, wani lafiya, ina ta kiran ka jiya. Sai ce wallahi na gaji ne, na isa garin na a gaje. Ta ce ayya to amma ai gajiya minti ɗaya kawai da zaka kira ni ko kana ganin kira na ka ɗauka ka ce min na isa hankali na yi kwanta. Sai ce wallahi ba za ki gane ba ne a gajiya. Ta ce haba honi, haba ai duk gajiya dai sakan ai ko minti ɗaya ba za ka kai ba. Sai ya ce haka ne. Shine sai ya ce mata jiya da na dawo na iske ki, na tambayi ki kin sallah, kika ce a'a kin gaji ne shi yasa kika dan kwanta kaza da makamantansu. Kuma kin ji kiran sallah ba wai baki ji ba, kamar yadda ni ma naga kiran ki ba wai ban gani ba. To na kamanta miki ne yaya kika ji jiya da ban dauki wayar ki ba, kuma gashi kuma yanzu na ga miki cewa na ga ainihin kiran ki amma ban dauka ba. Yadda ke ma kika ji ana kiran sallah baki tashi kin je kin yi sallah ba. To haka shi ma rayuwan yake. Ya dai mata nasiha dai cikin raha da soyayya da abun nan. To shikenan tun daga ranan bata ƙara barin lokacin sallah ainihin ya wuce ta ba. Ina fata wannan labarin zai amfane mu, kuma za mu yaɗa shi domin mutane su san cewa ba a wasa da sallah. Duk abin da kake yi in dai lokacin sallah ya ka tashi ka yi sallah. Yauwa in ba dai baka cikin hayyacinka bane ko bacci ko wani abu haka. Don ko lokacin yaƙi malamai sun ce ana sallah ba a so a bar abin nan, ko tuƙi kake ko menene kake yi, in dai lokacin sallah ya yi to a yi ƙoƙari a yi da sallah. Muna fata za a yaɗa wannan sako. Assalamu alaikum wa rahmatullah.